jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Bari zan sa Allah gwani guda mai mulki. Jarumin DPO Shi ya kaji gwani Muhammad gwani mai aiki. mataza mun gaishe ka. Sai na linka salatin Rasulu baiti baiti. Jarumin DPO Mataza mun yaba aikin ka gagari ya haska. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Mataza masha Allah gwaninmu ya ciri tuta. Jarumin DPO Zuwan shiga shi tsaro yanzu baba ya inganta. mataza mun gaishe ka. Muhammad gaishe ka gwani kana da nagarta. Jarumin DPO Mu a matazawa babu sauran shakka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Yanzu gashi tsaro ƙauyuka gari mun samu. Jarumin DPO Zuwan shi Muhammad Ilyasu shi ya gyara garinmu. mataza mun gaishe ka. Da muna kuka 'yan ta'adda sun dame mu. Jarumin DPO Zuwan shi ba saura gashi yau suna yin shakka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Kauta har katsinawa a radu babu kamar ka. Jarumin DPO Muhammad Ilyasu mahassadan ka fada wanka. mataza mun gaishe ka. Ta zamo dai lambar yabon mu yau mun baka. Jarumin DPO Ba kamar ka yau gashi al'umma na san ka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Ka kama ya zamo farin cikin kakinka. Jarumin DPO Biyo na mataza a yanzu al'umma na san ka. mataza mun gaishe ka. Ba ka barci ka zagaye gari aikinka. Jarumin DPO Kai kaɗai yau ka gagare su sai san barka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Kai suke koyi sannu baba dan albarka. Jarumin DPO Fage na aikinka Muhammad yanzu ba ka shakka. mataza mun gaishe ka. Allah ka kama maƙiyanka yau suna tsoronka. Jarumin DPO Je zuwa ka riƙe rabbana ya zama gatanka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Sannu DPO nan mataza walkin zaki. Jarumin DPO Ro da kai ba daɗi a yanzu ka zama zaki. mataza mun gaishe ka. Ka haska yau a garinmu ka zamo lantarki. Jarumin DPO Jinin sarauta taka sannu dan albarka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Jinin sarauta ne malami waliyin Allah. Jarumin DPO Kai da kai gwarzo wanda ke ta kwana sallah. mataza mun gaishe ka. Suna a rana yau ka shige gidajen daula. Jarumin DPO Zifi ne na kamata zani da ke ta yabanka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Zaman lafiya a mataza gashi mun same shi. Jarumin DPO Mun shiga shigarin namu ko faɗa bai tashi. mataza mun gaishe ka. Na yake zagaye karkaran mu baya da kyashi. Jarumin DPO Mun ya tabbata ba mai faɗa gari ya haska. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Dankani na jiyo yau suna ta shi albarka. Jarumin DPO Ko da lambar aiki mataza mu mun baka. mataza mun gaishe ka. Allah ji kansu iyayenka baba dan albarka. Jarumin DPO Kare kare su idan suna da rai in kirki. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji Muhammad Iliyasu kurfi murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Mu ne zaki jarumin mu walkin zaki. Jarumin DPO
mamaki. Mataza mun gaishe ka. Hassada masu rabo gare ka ta zama taki. Jarumin DPO. Rin wata ka kina ce tsaya gaban makiyanka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Dan karfe kake duk mai saka ka sai ya tube. Jarumin DPO. Zuwanka masu ta'addan garinmu yau ta kwaɓe. Mataza mun gaishe ka. Kalmun karfe kake mai taɓa ka sai ya wace. Jarumin DPO. Muhammad Ilyasu na kurfin rabbi ya kare. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Mataza ka zama shalela yanzu babu kamar ka. Jarumin DPO. Kuma na gari har karkara suna ta yabanka. Mataza mun gaishe ka. Suna da a'i ya rabbana ya ja kwananka. Jarumin DPO. Rin wata ne yau babu sanni dan albarka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Ce zuwa basara ke uban mu rabi ya kare. Jarumin DPO. Kashi babu tsagerin garin mu duk sun tsere. Mataza mun gaishe ka. Muhammad Ilyasu uban mu rabi ya kare. Jarumin DPO. Ya ja da kwanan mai takama da ikon Allah. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Yanzu mayu ma dole ne su bar kurwarka. Jarumin DPO. Na ji al'ummar jibiya suna kewarka. Mataza mun gaishe ka. Kai ka gyara garin su barin ka yau sun koka. Jarumin DPO. Shin ka yau yan jibiyar ka tsina na yin kuka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Na ji mai aduwa godiya suke dan kirki. Jarumin DPO. Ka yi aiki a garin su har su kai mamaki. Mataza mun gaishe ka. Rashin ka yayi masu ciwo gwanin mu mai jan aiki. Jarumin DPO. Ko da Allah SP gwanin mu dole a barka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Sannu SP baban mu maganin hankaka. Jarumin DPO. Ta zaka ci uban yan ta'adda dole su barka. Mataza mun gaishe ka. Ubangiji karka dan ya ƙara jan kwananka. Jarumin DPO. Jarumi kake fitilar talaka jure duka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Aji yan dutsen maka tsina masun koka. Jarumin DPO. Lokacin da ka je can garin su sun fayabe ka. Mataza mun gaishe ka. Babu shi karka shi da rabbana manzanka. Jarumin DPO. Rabbana ya tsare baba sanna dan albarka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Mun shinan yan sandan ka tsina mun gaishe ka. Jarumin DPO. Sanusu buba ASP gamji jure duka. Mataza mun gaishe ka. Allah ya kare maza komishin na dan albarka. Jarumin DPO. Na ji kayi yaban Ilyasu babu kamar ka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Kaja da jan aiki yan baran da sun saisaita. Jarumin DPO. Baya amsar rashawa mataza ta inganta. Mataza mun gaishe ka. Baya kaunar mara gaskiya yana da nagarta. Jarumin DPO. Je zuwa DPO mataza babu kamar ka. Jarumin DPO mataza gwarzon namiji. Muhammad Ilyasu kurfa murucin dutse. Mataza ta gyara fagen tsaro kana yin aiki. Sana gaishe da maza jiran maza babanmu. Jarumin DPO. Gacin katsinawa ubanmu dan albarka. Mataza mun gaishe ka. Hira mai kana ji kan iri jinin Abdullah. Jarumin DPO. Daga ladiman dokan katsina gaishe ka. Jarumin DPO. Rabbana ya tsare rabbana ya ja kwananka. Mataza mun gaishe ka. Baban gida PA Aliyu kurfu na gaishe ku. Jarumin DPO.
manajan eko ban a yanzu na gaishe ka. Jarumin DPO. Ta kulfin mu Abubakar ina gaishe ka. Zaman gaishe ka. Hotilan DPO banin mu dan albarka. Jarumin DPO. Kalla alkana mataza sanna ka iya aiki. Jarumin DPO. Nazifu mai waka dan mataza na gaishe ku. Zaman gaishe ka. Domin neman ƙarin bayani 0905551 0 4 7 4 a huta lafiya daga Nazifin waka mataza.